أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة masu saurare mu, muna yi maku barka da wannan rana na Asabar. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abunda muka zo maku da shi a wannan safe na Asabar shine sirrin dafa'i mai karfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin dafa'in idan ka yi shi, insha Allah duk wanda ya jefe ka sai da jifan ya koma kansa. Kuma idan jifa ya dade a jikinka, in Allah ya so yadda, Allah Ubangiji zai warware shi da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirrin mai albarka, jama'a ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki ga dama ya samu, domin mai nasara School of Astrology za su diba sabobin ɗalibai a wannan makarantar nasu, wato online lecture, wato a ilimin falaki na farko. Tsari makarantarsu ya kasance ana fara karatu ne daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na 6, wato from Astro 1 to Astro 6. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, tsakanin wannan lokutan da za a yi wannan karatu, da yardan Allah za ka fahimta menene ilimin falaki da duk abin da wannan ilimin falaki ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awar wannan karatun tare da mu, za ka iya tuntuɓa mu akan namba wayan mu, ko ka tura mana sako akan WhatsApp namba mu don neman ƙarin bayani. Kuma wannan karatun zai fara ne ranar 17 ga wannan wata Afrilu 2024, wato wannan watan kenan, ranar Laraba mai zuwa. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin lafiya, kuma ya ba mu sa'adin nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah ayi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsayin da muka saka. Ayi mana liking, ayi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Asabar za ka je ka samu ganyen tumfafiya masu fadi sosai, za ka je ka samu guda 7. Ganyen tumfafiya masu fadi sosai za ka je ka samu guda 7. Idan ka samu wannan ganyen guda 7, sai ka dau gida, sannan sai ka rubuta masa wannan kamar yadda kuke ganin nan, Yasin wal Qur'ani al-Hakim, shine aka juye shi haka, al-Hakim wal Qur'an Yasin aka za rubuta akan kowace ganya. Idan aka rubuta a haka, sai ka je ka shanya shi. Idan ka shanya shi, idan ya bushe sai a dake shi. Idan aka daka, da daddare kafin ka kunta, sai ka dan watsa ruwa, sai ka ringa yin turare da shi har tsohon kwana 7. Ka ringa yin turare da shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, zai yi maka dafayi, kuma zai yi maka ibdali sihiri. In dai akwai sihiri a jikinka, ko sihirin ko ya kai shekara nawa, Allah Ubangiji zai warware shi. Kuma bayan haka, duk wanda ya jefe ka, insha Allah
jifan zai koma gare shi, ba zai tasiri akan ka bar yardan Allah. Jama'a wannan sirrin gashi ba shi da wuya, sai da zafin gaske. A yi kokari a aikata shi. Allah Ubangiji ya kare mu kuma ya daura mu akan makiyanmu, makiya na mutum ko na aljannu. Allah Ubangiji da na mayu duka Allah Ubangiji ya daura mu akan su don alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sadi nasara dan girman alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.